Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma, ina ma kowa da kowa barka da dare tare da yi kowa da kowa fatan alkhairi. Na fito ne a yanzu zan mika saƙon godiya ta ga al'umma gabaki ɗaya bisa irin ɗawainiya da suka yi a kaina da shiga hidindimu da duk abubuwa da waɗanda ba na iya misaltawa, wanda bani da abin da zan yi ma mutane face in musu godiya, tare da kuma fatan Allah Ubangiji ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Wannan abin da ya same ni ba komai bane, jarrabawa ce wadda Allah ne yake jarraba bawan shi, kuma Allah ya jarrabe ka ka karbi jarrabawa da ya maka. To wannan na ɗauke shi a matsayin jarrabawa. Na kuma gode sosai da irin ɗawainiya da kuka yi bisa na da duk abubuwan da kuka yi. Na gani, na gode. Ban san ta inda zan fara cewa kaza ko kaza ba, face dai in miƙa godiya ta ga al'umma gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya ku, shine kawai abin da zan yi roƙo, kuma ina godiya sosai. Allah Ubangiji ya biya ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, yau ga mu ga gidan yari, abokin mu Habibu. Alhamdulillah, mun yi alhamis, Allah ya fito mana da shi, ya fito lafiya. A halin yanzu ga mun zo har gida wurin shi, kuma yana cikin koshin lafiya. Alhamdulillah. Da haka waɗanda kuke nan kuna yin bidiyoyi, kuna alhini na kama mikiya da aka yi, muna godiya kwa da mikiya yana cikin koshin lafiya. Waɗanda kuke zo da farin cikin ku da murna da jin daɗin ku da an kama mikiya, to kwalelan ku mikiya gashi ya fito kuma yana cikin koshin lafiya. Da haka ɗan uwa mikiya sai ka zo kusa ka nuna, ka tura saƙon godiya ka zuwa ga baki ɗaya. Dukan ku ina muku fata alkhairi, na kuma bi kokari da ake na ana ta yi duka na gani, ina godiya sosai, kuma Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin farin ciki zan bayyana ba game da irin abubuwan da aka mu, inda masha Allah, in ba godiya ban iya abin da zan ce gashi zan faɗi akan ku. Gabaki ɗayan ku ina muku fata alkhairi. Allah ubangiji kuma ya biya ku da mutunci alkhairi. Amin ya bilal. To sai abu daga kuma abin da zamu cewa alhamdulillah, Allah ya nuna mana da lokacin na kawar shi, so mun nuna godiya ga jama'a da dama da nuna yani damuwar saka abin da ya kasance gare shi, muna musu godiya. Kuma kakka yi tunanin cewa yau ta kasance ga wani kana mai dariya, la yau gare ni gobe gare ka. Allah ma ne yace kutuba alaikum kitabu huwa kurhun lakum wa asa an taqra'u shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wanda zai wuce kaddara shi. Muna fatan da ubangiji Allah sa wanda shine dai daga shi ba ƙarin Allah su. Amin ya rabbi. To sai kuma magana na gaba, mikiya wani sako kake zaka tura zuwa ga mutane waɗanda suka tsaya tsayin daka cikin wanga kesinaka, waɗanda kullum ba dare ba rana suna can zuwa niyaba, suna can zuwa marka shota inda aka je aka aje ka, wani sakon godiya kake da shi zuwa gare su? Dan na san za su ga wannan bidiyon. Wallahi ina godiya sosai, kuma na ji daɗin haka, na yi farin ciki sosai dan ban yi tunanin cewa al'amarin ya kai haka ba. Wallahi ban yi tunani ba. Yadda nake jin daɗi kullum nake, amma yadda kuke kokari wallahi daɗi nake ji. Ina kulle duk irin damuwar da nake ji cikin kullum da nake, amma wallahi daɗi nake ji yadda nake ganin mutane karfe 1 na dare, karfe 2 mutane ba su kwana, wanga ya zo wanga ya fita, wanga ya zo wanga ya fita, wanga ya je ni ya ba, wanga ya zo abubuwa da yadda ni aka yi musu, gaskiya fi sabilillah ban tunanin cewa zan samu hakan daga gare ku ba. Na gode sosai. Allah ubangiji ya saka kowa da alkhairi. Na gode wallahi. Masha Allah. To sai abu kuma na karshe wanda insha Allah za mu sake zuwa mun interview tsayayye da mikiya mu tattauna interview wanda ba cikin gaggawa ba irin wannan. Sai abu na karshe, ya batun gwagwarmaya. A gwagwarmaya ana nan ba. Yau bura mai kiyana nan. A gwagwarmaya. Wanda gogo ba Allah. Wai kama bane. Gwagwarmaya tana nan. Gwagwarmaya tana nan. Sai ni shi. Wannan zai yi.